Ni wallahi da la abincin yan gidan nan ya isha ni haka na nan da Allah kullum mutum a rayuwa kullum an dinga sa mutum aiki dan da kawai mutum wasa ta mutu. Fi sabi ku nema mun miji ne aure kun yi ku nema mun ni wallahi da la Allah na gaji da zaman gidan nan miji nake nema. Malam dan girman Allah dan zatu don kudura dan girman Allah dan zatu dan san annabi dan gemunka ka taimake ni ka aure ni wallahi tallahi na kaje da zaman gida an gaya maka ibna mai da fo su ba lugu da su ana buru a haburu musu ba su ma agno yi fo magna buru musu ba magno ko mai ma ka faɗa wallahi ka kalle ni gode da ni a cikin gida na waya har yanzu ban yi aure ba da dusu sai wahala ko mai ma ka faɗa da na mai da fo ba da can ba ibna lugu so ana buru a haburu musu ba agno yi fo ba indi ko taru ba oke ba lugu da ba ide ba lugu ya gane ba lugu ba lugu ana buru a haburu musu ba so ma agno yi fo magna buru a haburu musu kallin taruhu shi nan haka ni wahala okay ba lugu yawa ba ma ide ba da dusu wahala aiki kana ta sani ka aure ni da Allah ina ba lugu na ma ide ana buru a haburu musu ba ma go yi fo magna buru aburu musu gani nan gode da ni balugu ana babu miji haka babu ifo magna balugu yawa balugu ai balugu I love you balugu Why are you running? She be Abin.